Salamu alaikum. Sunana Rahama Sado. Ku yi subscribing, sannan ka manta ku yi liking, ku yi comment, da kuma subscribe. Ina Hajiya Nafisa din? Wai me kenan? Kai ka kiyaye ni. Kaga me ya faru da shi ko? To ka kiyaye ni kai ma. Hajiya Nafisa. Waye wannan? Yau zan kawo ƙarshen wannan kes din. Wallahi ƙarya kake. Ki ba mu haɗin kai don mu samu mu kawo ƙarshen shi cikin sauƙi. Ko zan yi tafiya jikina babu kaya, sai na ga bayanka. Shikenan, to ke za ki faɗa mana gaskiya ko kuwa? Ranka ya daɗe ban gane abin da kake nufi ba. Ina nufin ki faɗa mana duk abin da ke sani akan wannan kes din. Dakata da Allah ya. To kai Umar me za ka ce akai? Ita gaskiya kuma sunanta gaskiya. MD me za ka ce akai? Na san babu wata wuta da take tashi a cikin zuciyarta sama da ta ga bayansa. Usman kai mana bayani na gaskiya. Ni ba na cin haram. Ni da ka ganni nan, shi yasa ka ga hankali na a kwance. Lalle na ga alama. Baka ganni ba? Kalla inda nayi dumurmur da ni. Umar. Yalla malami. Jesu!